Wai ni tuntuni sai jiran wannan bawan Allah nake gashi har yanzu ma ni bai ƙarsu ba, to me ya nake shi? Assalamu alaikum. Haba Habibi, ina ka je ka bar ni a nan ina ta faman jiran ka. Haba Habibci, ki haƙuri, wallahi na dan tsaya wani guri ne na dan ɓata lokaci, shi yasa ban zo da wani ba, amma ki haƙuri. Kana nufin abin da ka je can ya fi ni muhimmanci kenan da ka ije ni a nan wajen? Ba haka bane, ba za ki gane ba. To shi kenan sai ka tafi ka ci gaba da abin da kake A ki haƙuri. Ni ba na so. Haba ki haƙuri. Wazobia Record. So ashe yawan ambato tuntuni Jini ka zamo in babu kai ni ma babu ni. ki bari damuwa na zama na ki jigon gani Ni da ita ka ce a rai kai fice. ni tuni na hausa ba ce kuce Sirrin zuciya gare ka duk na barbaje. kin bar gaba ta ki lubiya zanajiya Kalmar girmamawa ce halin janja. idanu suke bambance fari har da ja Ka ji ka gaskata kai zan ambata. ki mini ba zata karki karkata Kama farin ciki har abada ta ya zan guje. na samu nutsuwa tun da kin amince da ni da kin yi amo ko aina da ke zanaji Bugun zuciya kai ka zamo kai da agaji. ni na killace kira ke na wata na ji Ba zan guje ka ba sai mutuka raba. muna saman gaba so ba aiba ba Salati miyo mu tashi da sansakar mi waje. wurin zuciya ta sama duka abin da za yi fi mata dadi Bani da damuwa a tun daga ka tilasta in yi nishadi. yawan kyautata wa zuciya ke sama so ya zubi Soyayyar wani kai yi magani. to ki kula da ni kar da kiya da ni Dukan ra'ayina da na kaza ni kan warmace. harshen zuciya na faɗa min sai da ke zarrayo In dai babu kai a duniya ina zana je.